Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To, ga wata garaɓasa ga waɗanda Allah ya ƙaddara za su same ta, to sai su kalli wannan bidiyon kuma su bi step by step yadda muka yi domin su samu wannan dama. Mun sani traders wasu ba sa da kuɗi da suke so su yi trading, suna sayan farm. To ga wasu platform suna ba da kyautar 5k free dollar account wanda farm ne kuma is legit, suna biya kuma a tsofaffin farm ne ba sabbi ba ne, wanda challenge ne suke yi to, but amma yanzu sun fito da wani challenge na free 5k account. Da haka duk wanda ke bukata ya samu dala 5,000 wanda zai yi trading, idan ya cimma target ya zanki withdraw ko kuma ya samu wani income, to ya bibiye mu a cikin wannan tasha ko kuma ya bibiye mu a cikin wannan videos ɗin, ya bi daki-daki hanyar da za mu bi. Zan nuna muku yadda za ka yi claiming wannan free 5k challenge. Challenge ɗin nan da ka ji ana magana, challenge ɗin ne za ka yi yanzu. Idan kai challenge ɗin, kai passing challenge, za su baka account ɗin. Amma idan ka bi videos ɗin nan duk gaba ɗaya abin da zan nuna ma, to za ka yi passing challenge ɗin kamar yadda na yi passing na challenge. To da farko idan za ka buɗe account ɗin, ga hanyar da za ka bi, za ka je cikin telegram group ɗina na Abba Forex Academy, za ka ga link ɗin nan, ko kuma zan aje shi a ƙasan YouTube. Idan baka gan shi a can ba, kana iya ganin shi a nan a telegram ɗina, sai ka zo sai ka shiga shi kamar haka. To so idan ka shiga haka, kada mu manta wannan free ne, za su baka 5k dollar account. Idan ka shigo shi haka, gashi nan top tier trade ba sabbi ba ne, wayannan sun daɗe, broker ne wanda sun daɗe suna farm ne wanda sun daɗe suna aiki da wannan account ɗin nasu, kuma mutane suna sayan challenge a ciki. Kamar yadda nan za ka gani, get up to 600k in simulated funding, score up to 2 million and keep up to 90%. Gashi dai za ka ga suna da tsari da yawa, kuma Trustpilot, gashi kuma inda na ce maka is legit. Duk platform ɗin da ka ga amma star 3 ta kai star 4, to ana kyautata zaton wannan platform ɗin is not a scam. Mutane ne suka yi review, suka yi magana a kansu, kuma suka tabbatar da gaskiyarsu. Kamar yanzu idan banka shiga shi wannan Trustpilot ɗin nasu kamar haka, za ka ga review na mutane, gashi suna da star 5 ko kuma 4.5, gashi kamar haka, gashi 4.5, 85, 89%. Gashi za ka ga review na mutane, za ka ga star gashi. Wannan shi ne nuna wannan platform ɗin is legit. Wayannan brokers ne, ba wai sabbi ba ne, sun daɗe suna abin nan ɗin mutane, ana sayan farm ana trade da shiya. To so sai mu dawo cikin abin ɗinmu. Kada ka shigo ta nan ka zo ka yi register, start the challenge. Kada ka shiga ta nan wurin. Abin da za ka yi, za ka zo nan. Idan ka zo nan wurin, shi yasa na ce kada ka yi skipping bidiyon, ka bi shi. Akwai wasu dokoki, akwai sharuɗoɗi wanda sai ka bi za ka gano cewa lalle in ba ka dibe shi ba, ba za ka iya passing wannan challenge ɗin nasu ba, da za su baka free 5k account. Yau ma na yi chatting da su, shin har yanzu ba su rufe ba? Suna yi, sun tabbatar min da cewa lalle har yanzu dama a buɗe take, sai dai a gaugauta yi kamin su rufe. To idan ka zo nan, wayannan ɗagagan guda 3 ga su nan wurin, nan wajen, to sai ka danna shi kamar haka. Idan ka danna, sai ka zo nan wurin, wannan wurin da aka sa TT Academic ɗin nan, inda da new ɗin nan, sai ka danna wannan new ɗin. Idan ka danna wannan new ɗin, zai kawo ka nan, sai ka diba da kyau nan, welcome to Top Tier Academy, the place to learn and earn a free 50k challenge. Kaga inda za ka same shi nan wurin nan. To so akwai dokoki, akwai sharuɗa wanda su ne muke so mu wuce. Insha Allahu, in dai ka bi, zan gwada maka duk challenge ɗin ma, da duk tambayar da saka maka zan baka ansar ta, yadda za ka bi ka yi passing wannan challenge ɗin nasu. To so sai ka zo kaman na wurin, sai ka danna join for free. Now sai ka zo ne, sai ka danna, sai ka shiga inda aka sa English. Idan ka shiga na sa English, sai ka sa join for free now. Idan ka danna, bidiyon zai ɗan yi tsawo saboda
akwai ɗan bayanai da dama, akwai challenge da suka sa a ciki da ɗan dama da za a wuce. To so sai ka zo nan sai ka sa email ɗinka, sai mu zo nan sai mu rubuta email kamar haka na Kaduna CMM, har mu sa wannan email ɗin. To sai ka zo nan sai ka rubuta sunanka, gashi zan sa nau suna kamar haka Abubakar Idris. To so sai ka zo nan sai ka sa password. To zan tsaye da abin ɗin. Ok, gashi na sa password ɗin kamar haka. Misali idan za ka sa password, ana so ka sa capital letter, ka sa babban harafi kamar A ko B ko wani abu haka da babba, sannan kuma ka sa symbol kamar alamar hash ko alamar dala ko alamar kwama ko irin dai wa'annan haka, sannan kuma ka sa number. So ake so ka cakuɗe ka haɗa password. To so idan ka haɗa password ɗin, gashi za ka sa shi a nan, za ka sa shi kuma a nan wurin. Idan ka sa shi a nan sai ka zo nan ka sa additional information country, sai ka zo nan sai ka sa code number ɗinka na ƙasa, sai ka zo nan sai ka sa kaman sai mu ce plus 234, idan man ka ce plus 234. To so sai ka zo nan sai ka sa phone number ɗinka kamar haka, sai zo nan sai sa 081, sai ka sa phone number ka. Ok, so sorry, zan iya bi wannan 0 saboda ka sa code ɗinka a nan. To so sai ka zo nan sai ka sa number ka 6979. To so sai ka zo nan sai ka sa United States country ka kamar haka, sai ka zo ka diba ƙasar da kake. Dan ka zo nan sai sa Nigeria. To so sai ka zo nan sai ka sa state, sai sa state ɗin da nake, sai sa Zamfara. Okay, state. To so sai ka zo nan how long have you been trading, sai ka zo nan sai ka sa abin da ka ga dama. Zan sa 5 years, za ka iya sa kowane ka ga dama nan da zai je. Sai ka zo nan sai ka sa have you trade with top tier before, sai ka sa no. Sai ka zo nan sai ka sa how did you find top tier academy, sai ka zo nan sai ka sa social media. To so sai ka zo nan sai ka wannan ticket ɗin kana iya sa shi ɗebe shi, subscribe to your email list, how did you find. Okay, sai ka zo nan na iya sa wannan waya kamar gashi kamar haka. Sai ka zo nan sai ka sa sign up for free. To idan ka sa sign up for free sai ka jira ya buɗe maka kamar haka. Bari mu jira shi ya wuce. Ok, gashi ba mu cika ba requirement. Ok, have you trade with us? Ba nan ba ne problem ɗin, ba nan ba ne na sa komi. Sai in sa sign up. Jira na ga laifin network ne, akwai matsala ta network. Sai mu jira shi ya wuce. Network ɗin yana rawa, wani skifi. Ok, to so sai ka danna shi kamar haka. Gashi muna jira. To gashi submit, na canza phone number ne. To so sai in saving. To na buɗe shafi na farko kenan. To so sai ka zo nan wurin. Akwai wani abu da nake so ku fahimta a nan wurin, ku gane shi kamar haka. Wannan shine account da muka buɗa da su, buɗa farko kenan. To so sai ka zo nan akwai tax da za ka cika, wanda ka zo ka buɗe desktop site kamar haka. Bari mu gani. Buɗe desktop site. Ok, gashi in ka lura nan your free courses, your 5k challenge trading. To start now. Gashi nan dai duk wasu bayanai ne da za ka gani kamar haka. To yanzu sai mu zo nan sai mu sa nan da aka ce start now. Sai mu zo nan sai mu sa start. Idan muka sa start, challenge ne wanda za mu yi, za mu bi. Idan ka diba a nan wurin gashi kamar haka.
gashi kamar haka. Bari ma dai mu mai da shi kawai ba desktop site ba. Gashi kamar haka, start the course. Gashi in ka diba nan wurin, gashi 0% completed. Nan za ka fara, gashi in ka danna wannan, wayannan da aka rarrafe ga su nan, to da sai an buɗe su. Intro to the academy, introduction to trading, ga su nan wayannan duk sai an buɗe su. To ya za mu yi? Sai mu zo nan wurin sai mu sake dawowa. Okay. Sai mu zo nan da aka ce Abubakar Idris 0 point complete. Sai ka ce start the course. To sai ka danna nan. Idan ka danna nan wurin kamar haka, sai mu jira ya buɗe. To so idan ya buɗe zai nuna mana video wanda za ka yi kalli video amma kana iya skipping ɗin shi ka tare shi. Idan ka tare shi haka za ka fara. Za ka ga inda 0% akwai matsalar network fa. Na dawo da shi ba. Za mu sake gani. Okay, yauwa. To so ga video, ga wuri na ya buɗe mana kamar haka. Gashi search for something. To nan wurin welcome to Top Tier Academy. To so sai ka zo nan sai ka danna wannan video kamar haka. To za ka in ka ga dama ka jira ya gama, idan ba ka ga dama ba ka yi skipping ɗin shi kamar haka. Ka yi skipping ɗin video. Dama mintota ne, za ka yi skipping ɗin shi ya kai har ƙarshe. To so idan ya kai ƙarshe kaga sun ce maka nice work, sai ka zo ne sai ka sa go to next lesson, sai ka danna wannan gaba ɗaya kamar haka. Idan ka zo zai jayi da kai zai nuna maka kuma wani kamar haka nan. Okay. To so sai ka zo nan sai ka sa complete the lesson. In ma ko me yana maka na wurin ka danna wannan complete ɗin. In haka yana maka ka danna shi ya kuma complete, ka sa complete the lesson. To idan ka sa complete the lesson sai ka zo ka danna wannan tsawon gashi nan wurin, wannan wurin sai ka danna shi kamar haka. To so idan ka danna zai je da kai videos na biyu gashi kamar haka, sai ka danna shi. Shi ma idan ka danna shi sai ka zo shi ma sai ka tare shi. In ka tare, to so gashi ya sake nuna maka gashi 3% completed. Sai ka sa go to next lesson, sai ka danna shi kamar haka. To so ga next lesson sai ka danna shi ma kamar haka. To so ina ganin daga wannan video guda uku sai quiz da za su bayar. Shi yasa na ce maka abin yana da tsari ne. Shi ma sai ka zo sai ka tare shi. Kuma za ka kalla sai ka kalla, sai mu je next level. To so sai ka zo yana maka haka frequency ask question. Ga abubuwan da za mu ansa, sannan mu wuce sai ka zo nan sai ka rubuta nan wurin sai ka rubuta complete the lesson, sai ka sa next. To so idan ka sa next gashi ya ce maka get started quiz. To sai mu diba nan wurin kaga yanzu muna da 6% complete rate ko. To so sai mu zo nan inda suka ce ka fara lesson ɗin, sai ka danna shi kamar ka ja shi gefe zai hita. Sai ka zo sai ka danna shi kamar haka. To ga lesson, what are you trading goal? Sai ka ce become a professional trader. Sai ka sa wannan, sai ka zo nan wurin question 2, which trading platform are your family with? Sai ka zo trader local, ga sanan sai ka zo ne sai ka sa meta trader 4, sai ka ja sama, sai ka sa nan question 3, what type of trading are you interested? Focus only. Sai ka sa, sai ka zo nan sai ka ce forex, stock, sai ka ce crypto, sai ka ce communication, sai ka ja shi da kai, sai ka zo nan sai ka sa shi indicate, sai ka sa nan picture trade, sai ka danna nan indicate ɗin,
sai ka zo nan sai ka sa what is your perfect learning, sai ka zo nan video tutorial, sai ka danna wannan, sai ka zo nan sai ka sa how many hours per week can you dedicate to learning, sai ka sa 1 to 2 to 3 to, sai ka sa 9 hours, sai ka zo sai ka ce what has prefer you from trading in the past. I am Rick Everson. I don't have any trade strategy. Sai ka zo nan I am, sai ka zo I'm not this, gashi nan bari mu gani to believe, sai ka sa enough wace what are prevent for your trading in past. I'm Rick advice, sai ka zo nan sai ka zo nan sai ka sa I don't have a trading strategy. I am not enough. I am poor. I don't believe I have enough separate money to get into trade. Sai ka zo nan sai ka danna wannan, sai ka zo nan sai ka ce do you currently follow any trading in finance, sai ka zo nan sai ka sa no ko sai ka sa rubutu dai ne nan, sai ka zo nan what, okay, do you currently follow any trading in finance, sai ka sa yes, sai ka zo nan sai ka ce what type of contact do you feel more energy, sai ka sa case study, specifically story, sai ka ce interactive quarters. To sai mu zo nan real time, what type of contact do you feel more engagement, sai ka zo real time analysis, specifically story, international quiz, case study, sai ka zo nan specifically story, case study, real time, sai ka danna wannan, sai ka zo nan sai ka sa what is your biggest concept about trading, sai ka zo nan losing money, lack of knowledge, financial time to trade, sai ka zo nan market volatilities, wannan shafi ɗaya kenan, sai ka zo nan sai ka sa what device do you think you will primary issue, so sai ka zo nan desktop, sai ka zo nan sai ka sa desktop ko kuma phone da kana sa, sai ka zo nan how do you complete this academy, sai ka sa progress through each model, competition, all issue, all and passing the quiz with that at least 70%. To sai ka zo nan okay, to so bari mu gani okay, to bari mu iya da shi tukunna, sai mu zo nan sai mu ce I am Rick Everson. I don't have, okay, what has prevented you from trading in a day pack. I am Rick Everson. I don't have trading strategy. I am not describing enough. I am poor and manage my has prevented for you trading in the past. I don't have trading strategy. I am not enough. I prove my economics. Sai ka danna nan sai ka sa nan wurin I do not believe I have, sai ka ce I don't believe I have enough separate money to get into trade, sai ka zo ka ce question 7, sai ka zo ka ce do you currently follow any trading influencer, to sai ka zo sai ka sa yes, okay, sai ka zo sai ka sa what type of contact do you feel more energy, case study, real time, specifically story, international, to
sai ka zo nan sai ka sa what is your biggest concept about trading, losing money, lack of finding time to trade, sai ka danna nan sai ka zo yan wurin question 10 what device does you think you will primarily use for this academic, sai ka zo nan sai ka ce desktop, sai ka ce tablet, sai ka ce phone, gashi sai ka zo nan sai ka sa question how do you complete this academy, sai ka ce processing method complete issue, sai ka zo nan sai ka sa progress through each model completing some lesson and pass all, sai ka zo nan sai ka sa bari mu zo nan sai mu ce ya ce how do you complete this academy, progress through each model complementary all lesson and passing, sai ka zo sai ka sa wannan sai ka zo nan wurin sai ka sa do you get a free 50k challenge after completed this academy, sai ka ce yes no so sai who is not a top tier academy instruction, sai ka ce birthday organization, sai ka ce micro hat, sai ka zo nan wurin sai ka sa question 14 which is not a way to get in touch with your sport team, sai ka ce live chat, contact us page, whatsapp, email, sai ka ce email sai ka ce post, sai ka zo amma tambayoyin ga sun yawa fa, sai ka zo nan what is the primary learning material using through the academy, sai ka ce video concept region tedious practice exercise, okay to so sai ka zo nan wurin please read your temporary disclaimer below and agree to continue, we have temporary editing the coupon code to 95% off to prevent misuse while we invest and work with our teach provider to eliminate abuse of the 5k challenge coupon, sai ka zo nan this is changing and sai ka zo nan da aka sa this is changing will apply to all users who have not completed the sources by the academy, sai ka ce 1 I agree with the disclaimer above and would like to continue begin top tier, sai ka zo nan sai ka sa wannan na number 1 to so okay to so sai ka okay sai ka zo nan inda aka sa submitting, gashi sai ka dawo nan sama na wajen aka sa submitting sai ka danna submitting, sai ka zo nan sai ka sa yes submit, to za ka ga abin da ka samu a wannan quiz ɗin da kai na farko gashi na samu 65%, ina jin bacci ne fa 65% gashi thank you from responding question 1 gashi your answer have been recording thank you from your responding gashi current is for gashi wannan okay okay to so zan ci gaba da kawo muku bidiyon ina ɗan jin bacci yanzu zan kwanta ɗan yi bacci in tashi zan ci gaba da kawo shi yasa nake mistake ɗin wasu abubuwa insha Allah to so sai an jima kaɗan zan lokacin sallah ma yayi tashi sallah ina da zan ci gaba da kawo muku bidiyon okay okay to so na dawo to so gashi
na farko mun yi amsa wannan tambayoyin na jin bacci jiya kwarai nesa ba kusa ba, to but amma ga abin da baka samu kamar yadda za ka ga scores ɗinka a nan. To wannan su ne abin da suke bukata, at least ko da za su baka ka wuce gaba dole sai ya kai 80% zuwa abin da ya sama shine za su baka ka wuce gaba. To yanzu tun da bai mun samu 66% dole za mu dawo baya mu sake yin quiz din. To so sai ka dawo wannan saman wurin sai ka fita ka bar shi, sai ka dawo kaman gefe sai ka yi one touch, idan ka one touch zai jaye maka wancan abin da sai ka dawo sai ka zo nan ga result ɗinmu ga abin da muka samu nan. To sai ka dawo na wurin sai ka ce take quiz, za ka ga duk abin da ka samu nan, za ka ga duk abin da ka samu. Ok, na riga na wuce su, sai mu sake dawo nan sai mu sake ɗaukar quiz. Question number 1 ga sai mu zaɓi number 1 shine correct answer ɗinmu. Number 2 MetaTrader 4. Number 3 za mu trade wa'annan stock crypto commodities index. Sai mu zo nan sai mu ce video tutorial, sai mu zo nan sai mu ce 9 hour. To sai mu zo nan sai mu ce question 6, what is the flavor from the past? I don't have trading strategy. No, I don't believe that. Sai mu zo nan mu ce question 7 sai mu ce yes. And do you correct? Yes, sai mu ce yes. Sai mu ce question 8. Question 8, what type of content do you find more energy? Case study, real time analysis, video content. Sai mu zo nan sai mu ce question 9, what is the biggest concern about trading? Find time to trade. Sai mu zo nan sai mu ce what device do you think you will? Sai mu zo nan sai mu ce question 10 ko? Question 10 sai mu ce smartphone multiplying device. Sai mu zo nan sai mu ce to question 11 sai mu zo nan sai mu ce how do you complete this academy? Progress through each model. Lesson quiz. Progress through each model. Take some lesson and pass all quiz with at least 80%. To wannan shine na biyu da zamu sa number 11 kenan. Sai mu ce number 12, do you get a free? 12 sai mu sa yes. Change after complete the academy sai mu sa yes. Sai mu zo nan number 13 sai mu ce what is the academy. Sai mu ce number 13 sai mu ce to. Sai mu zo nan sai mu ce number 14 live chat inbox post mail ne. Sai mu zo nan sai mu ce what is the primary learning. 15 sai mu ce video content. Sai mu zo nan sai mu ce what is computer. The free 50k challenge. Sai mu zo nan sai mu sa wannan. Ok, to sai mu zo sai mu ce ok, sai mu ce submit. Ok, sai mu ce submit. Muka ce submit sai mu jira mu gani. To gashi we have 83%. So wannan shine mai passing challenge na farko. Gashi gashi kamar haka. Wannan shine our result. Gashi number 1. Dama 80% ake so nan ya kai. To mun samu 83. To babu damuwa gashi yadda muka ansa tambayoyin ga sunan wurin suka samu na wannan correct answer. Wannan correct answer. Wannan shine muka number 13 suka ce mana incorrect. To wannan kuma correct answer, wannan correct answer. Ga sunan dai. To so yanzu zamu je
gaba. To idan za ka je gaba sai ka dawo nan, kada ka danna cikin wannan, sai ka dawo nan sai ka danna shi kamar haka, sai ka zo nan sai ka danna wannan complete. In ka danna wannan complete din to zai nuna maka haka. In ma ka shigo ko ka ga nuna maka haka to ka danna nan. Idan ka danna nan sai ka ƙara danna shi complete haka. To idan ka danna complete to sai ka wuce tambayoyi na gaba, challenge na gaba. To so zai kawo ka video. Idan kawo ka video sai ka kunna bidiyon sai ka sake yin yadda ka yi a baya in ya kawo. Muna jiran bidiyon ya bude. To so idan yana nuna maka haka wani lokaci ya ɗauki lokaci, yanzu ya ɗauki lokaci nan haka, kana iya kamar refresh, wani bilahi network ne, kana iya refresh ka dawo da shi sai ka sake shiga ka gani, kaga yanzu ya wuce. To so sai ka zo nan sai ka danna nan shi kamar haka, sai ka danna shi kamar haka. To gashi ya ce mana 8% completed. Sai ka zo sai ka ce go to the next lesson, sai ka danna shi kamar haka, zai wuce zai sake kawo ka wani video na gaba, shi ma sai ka zo sai ka danna shi kamar haka. To shi ma zai kai ka next level, gashi 9%, shi ma sai ka danna shi sai ka zo a videos na gaba kamar haka, shi ma sai ka danna shi. Sai ka danna shi 10% kamar shi ma kamar haka. To so gashi kuma ya sake kawo mu a wani quiz na gaba. To so sai ka zo quiz ɗinmu na gaba, gashi sai ka ce start, sai ka danna wannan start now. Ka danna start now sai ka je organize that and access a reach to pick of the likely direction in value, what order do you place. Sai ka zo nan wannan quiz ɗin namu na gaba yanzu. To shi za mu je mu ansa tambayoyin kamar haka. To so sai ka zo muna da tambaya ɗaya har zuwa nawa? Muna da tambaya ɗaya har zuwa 8. Sai ka zo nan sai ka ce tambaya ta ɗaya, na ga kaman suna caccanza su ne. To amma kada a damu, na wannan lokacin da suka bani su bayan suka bani su ba, amma yanzu na ga sun kai su kusan tambaya na ɗaya. Ok, to so tambaya ta ɗaya shine za mu ce an samu ita ce 2. Tambaya ta biyu kuma shine when you recognize that is menene ita ce cell 1. ok 1 sai mu ce na uku, sai mu ce tambayar mu ta uku ita ce sai mu ce 24 hours a day, how long the forest market open. Sai mu ce tambayar mu ta 4 sai mu ce what is the primary process of. Sai ka ce number 3. Sai ka ce tambayar mu ta 5 what participate in forest market. Sai ka ce all the above. Shi nan na 3. sai ka zo na 6 sai ka ce only at office when you submit the trade form. Sai ka ce anywhere in the world. Sai ka zo na tambaya okay, on average how much does the forest market move in a day. To wannan tambaya ta 7 sai ka ce 6 trillion. Sai ka zo na tambaya ta 8, how much money does someone need to start in forest. Sai ka zo na sai ka ce tambaya ta 8 sai ka ce $100. To sai mu zo na sai mu ce submit. Muka ce submit sai mu ce gashi kamar haka. To so gashi mun samu 100%. Mun samu 100%. You pass this quiz. Sai mu zo sai ka dawo. To haka za ka biyo su ɗaya bayan ɗaya. Sai ka zo in ka zo na sai ka sake hitowa nan gefen sai ka danna
screen ɗinka guda, sai ka zo nan sai ka sa complete. Idan ka sa complete sai ka zo nan next, ka sa next, sai ka je kuma ƙara kallon wannan videos. Wato videos suna nuna maka abubuwan da annan tare da tambayoyin da a can. Tambayoyin da suke maka zaɓen maka video sannan su maka tambayoyi. To so in ka ce za ka kalli video za ka ɗauki lokaci mai tsawo. To so sai ka yi skipping ɗin shi kamar haka. Okay, to sai mu ce next lesson. Sai mu sake ba mu wani video. Sai mu sake buɗe shi kamar haka. Wannan su ne challenge ɗin. Wannan su ne challenge da za su ba mu 5 free farm da za ka je kai trading crypto ko kai trading crypto, wato su BTC USD da Ethereum da USD, ko kuma kai trading forex da kuma stock. To so kasu dai kamar haka. Sai ka kama skipping ɗinsu gashi 50% completed. Haka za ka yi. Wannan shine challenge ɗin, abinda ka biya kuɗi sai suka sa maka wannan challenge na farko wanda za su iya baka 5k account. To so ga wani videos na gaba za mu je. Lalla a danna mana subscribe da like domin wannan video idan har ya cimma in har wannan video ya cimma 15k, ya cimma 500 subscribe da 500 like wannan video, to insha Allah na alƙawarin zan buɗe group ɗin da za mu yi trading wannan 5k account a wani group wanda za mu yi growing ɗin shi tare, yadda za mu passing challenge, yadda kuma za mu yi abu na ɗin, amma a yi sharing sannan kuma a danna mun like. Duk wanda ya kalla ya yi sharing. In har ya kai wannan 500, to insha Allah zan buɗe group da zan bada signal na wannan US 100 shine za mu bada signal. Insha Allah za mu yi passing tare da ku, yadda nake tare da haka zan yi passing. Amma an bai kai ba gaskiya ban yi alƙawarin zan iya bada signal ɗin proof ba, saboda shi duk proof yana da ana taka tsantsan nesa ba kusa ba da shi, saboda ba a san risk. A kullum ba a san kai risk 1% ko kuma 0.50 minus 50% na account ɗinka, saboda kada ka yi losing da yawa. To so ga mu mun zo quiz na biyu, sai mu sake danna shi kamar haka, sai mu zo nan wurin. To mu lura da kyau shi kuma, what is market sociology. To so sai mu zo mu ga abin da za mu cika. Tambaya nawa ne gare mu? Muna da tambaya guda 11. To so number 1 answer ta ita ce 1. Okay, 1. Number 2 answer ta ita ce okay, number 2 answer ta ita ce 1 again. Sannan kuma number 3 answer ita ce 2. Sannan number 4 amsar ita ce 1. Sannan number 5 amsar ita ce 2. Number 6 amsar ita ce 1. Number 7 amsar ita ce number 7 ita ce 4. Number 8 ita ce 3. Number 9 shine na answer nan, what is personal material and well-written economic method, trading method, focus in technical analysis. Sai mu zo mu ce number 9 sai mu zo mu ce market and
sai mu zo mu ce number 10, sai mu ce 1, sai mu ce number 11, sai mu ce answer is the next of thread 3. To so sai mu zo nan sai mu ce submit. Idan muka ce submit sai mu sake danna nan, ka danna nan sai mu jira mun samu 90%. To so sai mu wuce. Alaikum salam. Sai mu zo nan gaba ɗaya sai mu sake shi an samu na 90%, shi ma mun fasin wannan quiz din. Sai mu sake danna nan gefen sai mu zo nan sai mu ce complete. Gashi nan sai mu sa complete. Muka sa complete sai mu sa next. Muka sa next sai mu ci gaba. Sai mu zo ga videos na kuma sai mu sake shi ma buɗe shi kamar haka. Buɗe shi kamar haka. Wannan su ne challenge ɗin nasu. Sai ka zo na sai ka zanna muna 20%, sai ka zanna next. Ka tabbatar da sai ya kai 99% 100% za ka samu approval ɗin haka. Sai ka zo shi ma sai ka skipping ɗin shi kamar haka. Ka skipping ɗin shi, shi ma gashi sai mu ce complete. Sai mu sake zuwa ga videos na gaba. Sai mu sake sai mu sa okay. Sai mu zo an sai mu sa shi kamar haka. Go to the next. Sai mu sake zuwa quiz na gaba. Muna da 9 question. To so sai mu zo na sai mu ce start. Muka ce start sai mu ce what is the primary access. To tambayar mu na gaba sai mu ce number 1. Sai mu ce an samu ita ce 2 currency. Number 2 question 2 sai mu ce an samu ita ce false. True or false for ERUSD is the best currency. Sai mu zo nan sai mu ce number 3 an samu shi ne USD, which pair is part of the major currency pair. Hanya EURUSD ne GBP. Okay saka ne. Sai mu zo nan number 4 which are the part of the major currency pair. Sai mu zo nan sai mu ce GBP USD number 4. Sai mu ce NZD USD 1 ko ina tunanin haka. To so sai mu zo nan sai mu ce question 5. Sai ka ce what rule does the broker not providing. Sai ka ce question 5. Sai ka ce proper risk management. Sai ka ce question 6 what rule does the broker play with the. Sai ka zo mu ce 6. sai ka ce all of the above. Sai ka ce 7. sai ka ce number 1 trading season. Sai ka ce 8. sai ka ce number 4 is the answer New York. Wannan kuma sai ka ce Tokyo, London. What season will Japanese? Number 9. Number 9 is Tokyo, yes. What is the most active trading season? New York City, London. To so sai mu zo na sai mu ce submit. Muka ce submit sai mu danna shi kamar haka. To okay 77 we failed this. Okay to so bari mu sake dawowa. Question nawa ne man ka yi fail. Bari mu diba mu gani. Question 4 ɗinka. To so sai mu daddana videos ɗin kamar haka. Na yi skipping bidiyon ɗazu. Allah ya sa na yi skipping bidiyo ina ganin kamar quiz ɗin na ɗazu ya wuce dai amma babu damuwa dai. Kai gaskiya kamar na yi skipping bidiyo na mance. Amma in ba mance ba kamar what is primary menene quiz ɗinmu na mun fasin na ɗaya mai na biyu na uku na hudu. To abinda dai answer dai mai yiwa ma in na mance sai mutum ya yi kokari ya cika shi tukunna. Na kama na skipping amma dai waɗannan da bamu ci ba su ne zai canza gyara din sai ya ci gaba. To so shikenan babu damuwa
sai mu ci gaba da videos ɗinmu kamar haka. Yes, sai mu sake zuwa. To so haka zai skipping video. Sai mu sa next, sai mu sake. To gashi kuma mun sake zuwa quiz, wannan question 13 gare mu. To so wannan da muke da question 13 sai mu danna shi start, sai mu ce bari mu fara. Bari mu fara kamar nan, sai mu ce okay. To so sai mu zo question number 1 is 1, question number 2 is 4, question number 2 is 4, question number 3 spread is 2, question number 4 is 3, question number 5 is 2, question number 6 is 3, question number 7 is 2, question number 8 is 2, question number 9, what is PIP? A major market trade indicator, the most volatile market signal, the average trading volume, point in percentage, and is the smallest unit. 4 amma kuma sai ce mana ba shi bane. Major market trade indicator, the most volatility market signal, the average trading volume. 3. So sai ka ce question number 10, how many pips did move to 550, that is 350 pips. Question in dollar, for how much is a standard lot of currency? Question 11 is 2. Sai mu zo mu ce question 12 is bullish, question 13 is bearish. Okay, sai mu zo mu ce submit, sai mu ce yes. Kamata mu kama sorry don dai abin da dai what is this? Okay, question nawa ne na faɗi da sana 60 something. Okay, bari mu gani. Incorrect. Question 8. Liquidity, the estimate at what time market can be bought or sold without affecting. Okay, question 8. Okay, it's 2. Okay, so sai mu ce question okay, 9 wanda shi ma na faɗi. 9 na faɗi, sai ya ce to so question 11 it's $1 now haka. Okay, question 11 shi ma na faɗi, shi yasa question 11 10 pips. Standard lot for a currency pair is $1. $10. Every currency pair varies when trading. Okay, to sai mu ce 11 shi ma na faɗi 2 ne. Na sa na faɗi lallai 12 and 13. Okay. Kai wani bi abin dole kai garai. 1 2 ta ba damuwa. Sai mu sake dawowa quiz ɗinmu, sai mu ce bari mu danna gefe,
sai mu sake dawa mu ce kai za mu zo sai mu sake dawowa sai mu ce number 1 is 1, question 1 is 1, question 2 is 4, okay, question 3 is 2, question 4 is 3, question 5 is 2, question 6 is 3, question 7 is 2, question 8 shine na faɗi ko. What is liquidity? The ability to control large possession when elective small account. 3. Secretary question 9. Question 9 is what is PIP? A major market trend indicator. The most volatile market signal. The average trading volume. The point and purchase in the small unit. Okay, so sai mu ce question 10. Sai mu ce question 10 is 3. Sai mu ce question 11. Question 11 is sai mu ce is 1, $10. Shiba. To, sai mu ce question 12. Sai mu ce 1, question 13 2. Sai mu ce submit. Okay, maka ce submit sai mu ce submit. Sai mu jira mu ga mun ga fa bani mamaki fa yanzu gaskiya. Ina ne na yi lose. Bari mu je coins ɗin mu again, muna da 69. Bari mu sake komawa mu gani. Number 1 is 1, number 2 is 4, number 3 is 2, number 4 is 3, number 5 is 2, number 6 is 3, number 7 is 2, number 8 is 1. What exception with the market? 1. Number 9, what is PIP? Number 9, major market trade indicator. Kaina ba zai bari ba. Number 9 sai ka ce is the most volatile market signal. Number 10 sai mu ce is 3. Number 12 sai mu ce is number 12 sai mu ce is 1. Number 12, if a candle open and close lower, is it a bullish or a bearish candlestick? Is a bearish candlestick. To na sa za ku ce mu kuma ba daidai bane. If a candle open and close higher, it is a bullish or a bearish candlestick. Is a bullish. To so sai mu ce submit. Sai mu submitin. Shi sai mu gani 94. So mun win wannan trade din. To so sai mu zo nan sai mu ce gashi complete. Muka ce complete sai mu ce next. Idan muka ce next sai mu zo mu kalli videos. Gashi kamar haka sai mu yi skipping din shi sai mu zo mu sa next.
sai mu challenge din yawa gare challenge din, sai mu zo nan sai mu sake sa next, sai mu sa complete, sai mu zo nan sai mu sa next, sai mu sa complete, sai mu zo nan sai mu sa start now. Question number 8, sai mu ce what is the watermark? Question number 8, sai mu zo mu ce what is the watermark ko? Okay, to so sai mu zo mu ce number 1, the answer is 1. Number 2, the answer is 2. Number 3, the answer is 4. Number 4, the answer is 4. Number 5, the answer is 2. Number 6, the answer is 2. Number 7, the answer is 3. Number 8, the answer is 1. Okay, to sai mu ce submit, sai mu ce submit, sai mu zo nan sai mu ce 87%, sai shi ma mu zo nan sai mu ce okay, sai mu danna gefe sai mu ce complete, sai muka ce complete sai mu je the next, muka je the next videos ne, to so sai mu kunna shi kamar haka, sai mu sa shi ma completed, sai mu sake sa haka, shi ma sai mu sa shi completed, sai mu sake kamar haka, sai mu sa shi completed. Start now quiz, sai mu zo how many unit for currency, sai mu ce number 1 and the answer is 2, sai mu ce number 2, the answer is 1, sai mu ce number 3, the answer is 2, sai mu ce number 4, the answer is 2, sai mu ce number 5, the answer is 3, sai mu ce number 6, the answer is 2, ya kamata mi so ne fa, sai mu ce number 7, the answer is 1, sai mu ce number 8, the answer is 2, number 9, the answer is 3. Okay, to wannan su ne wannan, sai mu zo nan sai mu ce submit, sai mu ce submit, sai mu ce submit, idan muka ce submit ga 100%, shi ma sai mu danna sai mu je next, sai mu sa complete, sai mu je next, idan muka je next zai kawo mu nan, to so da ya kawo mu nan sai mu ja shi haka, muka ja shi haka sai mu ce go to the next. Okay, to so muka sa shi haka sai mu sake jawo shi ma sai mu ce get to the next, sai mu sake sa shi haka, shi ma sai mu kai shi go to the next, sai mu sake sa shi haka, shi ma sai mu kai shi go to the next, sai mu ce muna da 46%, sai mu ja shi haka, shi ma sai mu ce go to the next, sai mu ja shi haka, shi ma sai mu ce go to the next. Welcome back, top tier traders, and in this lesson we're going to be talking about resistance as well as support. Let's go ahead and take a look on the slides. So as you can see, this is resistance. Sai mu ja shi shi ma sai mu kai shi mu je to the next, to so sai mu je muna da quest tambaya 10, to so yanzu ga shi ma an sa tambayar da aka gare mu, yanzu za mu zo mu gani what is fundamental, what trading arms to make small profit. Okay, to okay, muna da tambaya to sai mu ce number 1, sai mu ce A1, number 2 sai mu ce B, number 3 sai mu ce C,
number 4 sai mu ce A, number 5 sai mu ce B, number 6 sai mu ce D, number 7 sai mu ce A, number 8 sai mu ce B, number 9 say what type of trade should you place by resistance sell, wannan kuma time should be spot, sai mu ce buy. Okay, to sai mu ce submit, sai mu ce submit, sai mu zo mu ce 100%, shi ma sai mu je kamar haka, sai mu je mu ce complete, sai mu wuce. Nan duk muna sami claiming 500k profile ne. To sai mu zo nan sai mu ce video, sai mu ja shi ma mu kai shi ƙarshe, sai mu ce next, sai mu sake kunna shi, sai mu kai shi ƙarshe, sai mu ce next, sai mu sake jan shi ma mu kai shi, sai mu ce next, sai mu ce next, sai mu sake kunna shi, sai mu kai shi, sai mu ce next, sai mu sake kunna shi, sai mu kai shi. To yanzu wannan tambayar muna da 17 question. To yanzu za mu sorry what's more. Yanzu question number 1 is A, question number 2 is B, question number 3 is D, question number 4 is C, question number 5 is F, question number 6 is A, question number 7 is D, question number 8 is C, question number 9 is A, question number 10 is B, question number 11 is D, question number 12 is B, question number 13 is C, question number 14 is E, question number 15 is D, question number 16 is A, question number 17 is D. Okay, so wayannan su ne ansoshin mu, sai mu ce submit, sai mu ce yes, sai mu ce submit, sai mu ce 82%, sai mu zo shi ma sai mu wuce, sai mu ce complete, sai mu danna complete, gashi sai mu ce next. Idan muka ce next, to shi kuma tambayar mu ta gaba muna da okay, to so sai mu ja shi ma sai mu ce next, sai mu ja shi ma sai mu ce next, sai mu ja shi ma sai mu ja shi ma sai mu ce next, sai mu ja shi ma. To muna da 8 question, to so sai mu zo a nan yanzu muna da question. To number 1 question is C, liquidity. Number 2 question is A, number 3 question is A, number 4 question is C, number 5 question is A, number 6 question is B, number 7 question is A, number 8 question is C. Wannan tambaya takwas ne, ga su sai mu ce submit, sai mu ce yes. Idan muka ce yes, sai mu zo 100%, sai mu danna shi ma kamar haka, sai mu zo mu ce complete. Muka ce complete, to so sai mu je mu ce indicators, yanzu za mu shiga videos na gaba, to su ma sai ka ja su haka.
sai ka ce wannan shi ma sai ka ja shi haka, sai ka ce to so sai ka ja shi haka, a danna mana subscribe da kuma liking. Insha Allah idan ya kai 500 da kuma sharing, ai sharing din shi, idan subscribe ina kai 500 ya kai like 500, to insha Allah in Allah ya yarda zan buɗe group da zan ba da signal na wannan account ɗin yadda za mu yi growing ɗinsa insha Allah. Yadda za mu yi growing ɗin shi, mu yi passing challenge a wannan, amma gaskiya sai ya kai 500 zan iya wannan kokarin. In bai kai ba signal inda nake bayarwa dai shine zan kama bayarwa, saboda signal nake bayarwa akwai risk a kai ne, shi kuma wannan bai san risk ko kaɗan. Don haka na ce a danna mana subscribe da kuma liking don ya kai 500. To so yanzu sai mu je tambayar mu ta gaba, fundamental analysis. Fundamental analysis muna da tambaya nawa? Muna da tambaya 10. Okay, to so bari mu zo mu gani. Muna da tambaya 10 fundamental analysis. Okay, question number 1 is C, question number 2 is A, question number 3 is D, question number 4 is D, question number 5 is question number 5. What are the effects of expansionary monetary policy? Question number 5 is A. Question number 6 is A. Question number 7 is B. Question number 8 is C. Question number 9 is D. Question number 10 is A. Sai mu ce shi ma submit, sai mu ce yes, shi ma we pass it. Okay, wannan na yi shi ba daidai ba kenan. Just wanted to know, ba daidai na yi shi ba, sorry. Bari za mu gyara shi yanzu. Okay, to so bari mu gyara shi yanzu, sai mu sake dawowa quiz ɗinmu, sai mu ce question number 1 is A, question number 2 is A, question number 3 is C, question number 4 is A, question number 5 is D, question number 6 is B, question number 7 is A, question number 8 is D, question number 9 is A, question number 10 is C. Let's see. Bari mu gani. Yes. 90%. To so sai mu je quiz na gaba, sai mu ce complete, sai mu ce next. Muka ce next, sai mu ce mu je ga videos. Next level. Sai mu sake zuwa nan, sai mu ce next level. Sai mu sake zuwa nan 70%. Sai mu ce next level. To okay, muna da 7 question. To so sai mu ce the question is what type of event? Okay, question number 1 is D, question number 2 is A, question number 3 is B, question number 4 is C, question number 5 is A, question number 6 is A, question number 7 is
A. Question number, okay, that is all. So sai mu je mu ce yes, sai mu ce please correct the error and try again. Okay, akwai wanda ba mu ansa ba, wanda ba mu ansa ba ne. Okay, question number 4. Question number 4 is A, ba mu ansa shi ba. Sai mu ce submit, sai mu ce A 71. Okay. To let's see. Bari mu gani. Sai mu ce question number 1. Analysis. Fundamental analysis. Okay. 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 Question number 1 is D. Question number 2 is A. Question number 3 is B. Question number 4 is C. Question number 5 is A. Question number 6 is A. Question number 7 is not A. Let me see. What is non-correlative pair? A pair that move in the same direction as another currency. A symbol currency pair that reach with another currency in the opposite direction. B. So sai mu ce let's go 100%. Okay, sai mu ce 100%. So sai mu ce let's go to the another question. Sai mu ce complete. Sai mu ce complete, sai mu je next. Idan muka ce next sai mu je mu kalli videos kamar haka. To sai mu yi skipping din shi, sai mu je mu ce let's go. Muna da 72. Let's go. Okay. We have 70 minutes. Okay. Let's go. Sai mu ce trading. Go to the next. Let's go. Sai mu ce sai mu ce next level. Sai mu ce 75%. Sai mu zo mu ce to muna da 6 questions. Sai mu ce question number 1 is B. Question number 2 is A. Question number 3 is D. Question number 4 is A. Question number 5 is C. Question number 6 is A. To sai mu ce submit. Sai mu ce yes. Sai mu ce 100%. Shi ma sai mu zo mu ce to, sai mu zo mu ce complete. Sai mu je next. Muka ce next sai mu zo videos namu na gaba kuma sai mu zo sai mu ce mu ja shi ma. Da 77%. To so sai mu sake da video shi ma. Sai mu ce 78. Sai mu je videos da yanzu na da yawa. Sai mu ja shi ma. Sai mu ce gashi kamar haka. Sai mu sake ja shi kamar haka shi ma. Sai mu sake kamar haka. Sai mu sake ja shi kamar haka. 2%. Sai mu sake jan shi kamar haka. Generally sai mu sake jan shi kamar haka. Sai mu sake jan shi kamar haka. Sai mu sake jan shi kamar haka. To muna da 17 question. Shi ma za mu shi a sorry. To yam ce number 1 is A. Number 2 is B.
Number 3 is D. Number 4 is C. Number 5 is F. D. Number 5 is D. Is D. Number 6 is A. Number 7 is D. Number 8 is C. Number 9 is A. Number 10 is B. Number 11 is D. Number 12 is B. Number 13 is C. Number 14 is E. Okay. Number 14 is D. Number 14 is Anyaku. Number 15 is D. Number 16 is A. Number 17 is D. Okay, submit. Please current the arrow. Ko inda ban cika ba kenan. Ko inda ban cika shi ba kenan ko. Let me check it. Okay, question 7. Question 7 is D. So just submit. Hey, I don't think that 11%. So let me check what is happening. So yanzu abinda za mu yi shine what's much out. What is curriculum? Na kawai dawo baya. Bari mu zo mu gani. Okay, so question 1 is A. Question 2 is A. Question 3 is C. Question 4 is A. Question 5 is C. Question 6 is A. Question 7 is A. Question 8 is C. Question 9 is D. Question 10 is C. Question 11 is A. Even question 10 is not C. Why is it important to record your part reading? Allow you to understand what strategy are working and which one does not. Okay, so question 12 is A. Question 13 is A. Question 14. What purpose is look at the beginning image of a trader? It serves as the corrective element. It's showing a reason for the trade. Okay, question 15 is C, 2%. Question 16 is B. Question 17 is D. Submit. Good, 82%. Okay. Complete it. Next. What is the
muna da 89%. Okay, muna da muna da go to the next, muna da 91%. Okay, muna da 92%. %. So we have 10 questions. So sai mu ce question number 1 is C, 90%. Question number 2 is A. Question number 3 is D, market analysis. Question number 4, okay. Question number 4, okay. Question number 1 I say is C. Question number 2 is A. Question number 3 is D. Question number 4 is D. Question number 5 is A. Now, wow. 2 million. Question number 6 is A. Question number 7 is B. Question number 8 is C. Question number 9 is D. Question number 10 is A. Okay. Yes. 90%. So sai mu ce complete, sai mu ce next. To diba da kyau, complete this for your 5K account. In order to complete this middle, please click on the button below, verify account, complete lesson. To sai ka zo nan sai ka sa top tier trader allow for graduate to receive one and only one discount beside 5K account. Open complete of the top tier academy. To so sai mu zo nan sai mu ce verify the account. Sai mu zo nan sai mu ce bari mu sa suna, sai mu ce Abubakar, sai mu ce Idris, personal information, sai mu ce country Nigeria. Okay, to so sai mu ce next, sai mu ce verifying the email that we open with it. To so gaskiya na mance email ɗin da na buɗa da shi fa, amma no problem, I'll check to see which email that I use. Let me open my, okay. So na yi closing video ta ɗazu, gashi da ka dawo baya za ka zo nan start courses over. Da ka zo na yi da video don gudun kada ya yi yawa, to ba lura ba yanzu dai gashi account ɗin yana reading 100%. Da ka dawo baya in ka ga bai kai maka 100% ba, sai ka dawo nan ka zo ka danna shi kamar, okay, kamar haka. Da ka danna nan wurin sai ka danna wannan resume ɗin, to zai kai 100%. Yanzu gashi we are on 100%. So kamar yadda na ce muku, ko a yau na yi magana da su, na tambaye su har yanzu suna bayarwa, suka ce yes, har yanzu suna ba da 5K free ɗin ba su rufe ba. Da haka sai a yi sori a gaugauta don a samu wannan abin da kamar yadda na ce muku na